ku gaya musu gaskiya. Tafiyar failar barhama muke. Faɗa musu gaskiya. Tafiyar failar barhama muke. Ga gaskiya. Tafiyar failar barhama. Malam a gaya musu gaskiya. Tafiyar failar barhama muke. Mu dai gaskiya. Faɗa musu gaskiya. Tafiyar failar barhama muke. Wannan ce gaskiya tafiyar failar barhama muke. Mu dai gaskiya tafiyar failar barhama muke. Tafiyar barhama. Mu dai gaskiya tafiyar failar barhama muke. Mu dai gaskiya tafiyar failar barhama muke. Kowane lokaci da irin yanayinsa da za a tuna. Rai ne rayuwa in kun gane asalin magana. Mai zai sa na zauna ya miƙe kun san dole za a rina farin faruwa da kaddara rayuwa. Allah dole in gode ma domin rahimu kai ke dai gaskiya. Harshe na kamar zai zinke har wani yunkurin sake. Ruhi yana ta bugawa ya rasa yadda za ya sake. Wai an sa jiki ya tsaya kuma ga aikin da za ya rage. Nauyin zahiri shi ke saka yumburi. To wallahi sai kun gane duka batutuwan da muke gaskiya. Kuwar nan ilahi kai ta da dan domin na da nufi. Allahumma salli ala tajallin zati kau da dafi. Ahmadu Fardu mun sallama ga sahabo akwai ruwan kashafi. Sirrin Fadima, ikon Fadima, na iya sa na zaune ya miƙe dubbacin da ransa yake gaskiya. Duk wata godiya ta ɗariƙar shehu take tafiya. Sakon ya fi sauri ne don Shek Ahmadu ya yi aniya. Ko face guda ɗaya ba wani jiye ko batun ajiya. Mai sauri mu je, mai gaggawa waje. Duk wani ɗaya an tattare shi a hannun shugabanmu yake. Mu dai gaskiya tafiyar failar barhama muke. Mun rike garkuwa domin ko ba amsa ubanmu yake. Mun faɗi garkuwa domin aikin a gare shi yake. Zan rike na uban in kana da gwanin kai ma ka rike. Alkifila mu je, yau dole mu gwangwaje. Mai min yayi min tun ina ƙarami mai zaya sa na sake. Godiya. Wannan gaskiyar ta goge rubutun duka alkaluma. Wannan gaskiyar ta rushe bayanan masu yin haɗama. Dama gaskiyar ce kawai zancen nan ne za mu kuma mai magana kaji. Malam ka aji. Magana ɗaya mu algabalar mu ashe take. Muje. Ba wani zahiri da ido bai ganewa ku sani. Duk wani baɗini baya ganuwa in ƙara tuni. An kasa gane ina muka dosa safiya da yini. Gaya musu rabu ne ke yi mana haka ne. Ɗanzar soyayya ce ke yin aiki duk ma inda muke. Mu dai gaskiya tafiyar failar barhama muke. Dole na warware ku a al'amarin batan su ba. Mun Allah da gaske muke a jinin mu hannu da kafa. Shi ko ambatan Allah girkawa ne a dafa kokon an kare. Dusun tattare ba sa gajiya da kiyayya mu mai za ya samu sake gaskiya. Bin Mahmudu ne bin Allah kowa ya kaka. San Mahmudu ne soyayyar rabu ku zo murka. Ko gangan tana jin tsoron kaucewa cikin waraka. Failar shehu ce, fuskar shehu ce. Aikin shehu ne ya rike duk soyayyar da muke. Mu dai gaskiya tafiyar failar barhama muke. Mun rike la ilaha illallah. Failar shehu take. Mun rike san aikin Allah. Failar shehu take. Ga shakti jani ikon Allah. Failar shehu yake. Kausi namu ne, shi tarakin mu ne. In ka maza cikin maganar nan to nan a masar ka take. Gaskiya failar. Failar shehu ce ambatan Allah kuma kar ku daya. Failar shehu ce soyayyar annabi to aniya. Failar shehu ce ta salimi ga hidima hadiya. Cancan gaskiya ba wata dukiya. In dai ga mu ga gausi kowa kallon sauki. Mu dai gaskiya tafiyar failar barhama muke. Na rasa mamaye zan furta don burin da nake. Masu rabo su ƙara fahimta duk zancen da muke.
ya hasada bai ganewa domin jinsa take kowa na tafe sirrin ya dafe duk wani lokaci an rufe domin tafiyar muke gaskiya. Failar shehu ce magana sannan kofar tafiya duk mai binta zai je ko ta ina kuma ba gajiya wurin duk guda ne wanda ya zo yau dole ya gajiya aikin shehu ne sirrin na ubanmu ne hanya ce guda mai uba ya ina mu kawai ya je ya riƙe mu ga gaskiya. Mu dai gaskiya tafiyar failar barhama muke mu dai gaskiya aikin failar barhama muke sannan gaskiyar rayuwar wasan barhama take komai nasa ne mu ma kayansa ne ko balle dukiya aikin banza maganar shehu ake. Mu dai gaskiya tafiyar failar barhama muke. Failar shehu ce tsari na domin ni cikin tarke failar shehu ce a jini na wannan ce batun da nake failar shehu ce baɗini na kai koma me rike ta a zahiri tantantantane failar shehu ce ainihin komai ka gani a bilhu yake gaskiya. Kai mai hankali ka tsaya zancen domin a kanka yake kai mai hasada kauce domin kai babu inda kake masu bakin cikin soyayyar shehu ruwan ku za ya jike ga su siyan tsiya sai san zuciya sun gaza gane mece alƙiblar su amma a haka suke. Mu dai gaskiya tafiyar failar barhama muke. Komai ya manta dai mun ji uwa ba ta shagala amma na komai kan failar shehu amma mu kula duk wani lokaci na juyawa jama'a amma da sila babu kwane-kwane aikin na bayyane kowa ya taba mu kan barhama wallahi ubansa za mu rike. Tun kafin mu zo failar barhama take tafiya bayan mun shigo failar ai dole ta ƙara giya su ma shehunan mu a shehu suke dukkanin soyayya zai ce kar mu yi kuma dole mu yolayi giyar faila ce muka sha kuma duk shagalin mu gausi yake wannan gaskiya. Sarki sa khalifa suno silar shehu yake shewa tiku babbar hanya shehu yake Ibrahima idan ganin yan faila shehu yake Malam Tijjani ruhin faila shehu yake dattijo harazimin Hausawa shehu yake Ahmadu Yarwa sirri shehu Yahuza zariyar mu yana nan shehu yake Uba Sufiyanu taskar Allah shehu yake a gidan zikiri uban maja zuba kuwan faira ruhin gausi kuwan faira sirrin gausi shi ma da ya shehu yake